Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Salis M. Adam Zaria. Na zo mana da babban albishir. Ina mana albishir da sabon YouTube channel namu da muka buɗe mai suna SB Tech 10, wanda insha Allah a cikin wannan YouTube channel din za mu kawo abubuwa masu ɗimbin wanda mutane za su samu ɗimbin alkhairi. Kar mutum ya sake, musamman al'ummarmu na Hausawa kuma mutane masu jin Hausa sake ba sa cikin wannan channel din, saboda akwai ɗimbin opportunity da za a samu, musamman harkar da ta shafi online ko kuma crypto ko kuma forex da dai sauransu, da dabaru yadda za ka iya kare wayarka daga hackers da dai sauransu. Muna da ɗimbin opportunity a online, amma da yamma ba mu sani ba, kuma abin da yake wahalar da mu shine ba ma iya mai da hankali mu bibiya abin. To muna roƙon ku mana share, ku mana liking, ku mana subscription a wannan YouTube channel, kuma ku bibiye mu a ciki. Na tabbata insha Allah duk wanda yake cikin wannan YouTube channel din sai ya alfahari da wannan channel din. Kuma ku mana addu'a Allah ya riko da hannayen mu, Allah ya sa duk abin da zamu kawo abu ne wanda zamu amfana da mu da ku gabaki daya. Nagode.